ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. الله سبحانه وتعالى umarni yake bayarwa dangane da abin da ya shafi roƙonsa. Wa qala rabbukum ud'uni, kuma ubangijinku yace ku roƙe ni, astajib lakum, in amsa muku, zan amsa muku inji Allah. Watan Allah shele yake yana cewa ku roƙe shi. Kaga arma bambancin Allah da mutum kenan. Duk mutumin da kake roƙon shi ko kake nema a gurin shi kuma kullun ƙara kyamar ka yake. Dama haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kuna so mutane su so ku, to ku guji abin hannunsu, ko kuma in kun samu ku rinka ba su, to dan adam zai so kankana ba shi, kuma in kana roƙon shi zai kika. Amma shi ubangiji ta'ala shelantawa yake, yace ku roƙe ni zan amsa muku. Kai Allah madaukakin sarki ce innal ladina yastakbiruna an ibadati, lallai waɗanda suka yi girman kai an ibadati, game da roƙona. Al'ibada a nan aihuwar du'a, abinda Allah yake nufi addu'a. Duk wanda suka yi girman kai, in ji Allah ya ce lalle waɗanda suka yi girman kai wajen roƙona, to saye dukulu na jahannama dakirin, da sannu za su shiga cikin wutar jahannama suna ƙaskantattu. Watan shi kenan Allah zai yi fushi da kai idan baka roƙon shi. Yana daga cikin illar rashin roƙon Allah, yana janyo a tafi wutar jahannama. Watan shi Allah so ke ka roƙe shi. Shi yasa hadisi a cikin Bukhari da Muslim manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace lokacin da dare ya tsala, Allah yana bude hannayensa haka, yace wane ne zai roƙe ni in bashi. Allah neman mai roƙon shi yake. Allahu akbar. Kai Allah babba ne, Allah ne ni'ima ne jama'a. Waye zai roƙe ni in bashi? Haka nan kuma idan gari ya waye, nan ma Allah madaukakin sarki ya ƙara bude hannu ya ce wane ne zai roƙe ni in bashi? Shi yasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna addu'a sayful mu'min, watan ita addu'a makami ce, takobi ne na mu'mini. Wata idan mutum ya dauki takobi zai ta saran mutane ko, to haka idan ka riki addu'a Allah zai ci gaba da baka nasarori a cikin kowane al'amari. Don haka in dai kana mu'mini to ka riki addu'a, makami ce a wurinka. Wallahi tallahi duk mutumin da yake addu'a, ko shakka babu ba wani abu da zai fi karfin shi a wannan duniya din. Duk abin da ya tunkara kuma sai ya samu nasara a kai. Watan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisi ingantacce, ya ce idan kana addu'a to kamar kana bautar Allahu maɗaukakin sarki ne. Inna du'a huwal ibada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa addu'a ibada ce. Don Allah sau nawa ka taɓa zaunawa kai alwala, ka ɗauko da duma, kai nafila raka'a biyu kadai, ka roki Allah akan wasu bukatunka na duniya? Ko kuma kullun sai ana kaza ka rinka wallahi tallahi ai mu babu kudi bana kasan nan sai a hankali. Ka taba jiran da Bahaushe yace bana ta hubara? Ko da shi yace bara ta hubara, bara ta hubara, saboda babu wadatar zuciya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysal gina an kasratul ard. Tare gidaje da motoci ba shi bane ainihin arziki. Walakinnal gina ginan nafs. Watan arziki shine wadatar zuciya. Da haka jama'a ku yi riko da addu'a sosai, makami ce sosan gaske. Aramma Allah madaukakin sarki ya sake gaya mana wata aya kwatankwacin irin wannan, wala tufsidu fil ard. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا. وبنجي تعالى كتوى إن رحمة الله قريب من المحسنين. نعم الله مدوكاكين سركي كتوى ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. kada ku yi barna a cikin ƙasa. Barna a nan ta'addanci. Me ta'addanci a nan? Saba dokokin Allah da ƙetare haddojin Allah subhanahu wataala a cikin wannan duniya din bayan gyaruwarta. Me ake nufi da gyaruwarta? Ai gyaruwarta shine Allah madaukakin sarki ya turo mana wasu tociloli da suke haska mana hanyar da zamu fada cikin duhu ba. Hanya ta farko ita ce turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aka yi. Lalle duniya ta gyaru bayan zuwan Annabi. Duk al'ummar ta wagiri babu Annabi a cikin ta to akwai fitina, bayan da za su zuko umarni ko hadi. So lalle duniya ta gyaru bayan Allah ya turo ma'aikin Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan aka hada shi da guideline, aka hada shi da Qur'ani.
wannan babban haske kenan. So ake Qur'ani ya zama shine madubin dubawar kowane mu'mini. Duk abin da zaka aikata ka leka cikin Qur'ani ka ji me Allah ya ce. Duk abin da zaka aikata cikin Qur'ani ka duba ka ji me Allah ya hana. Kai kana da guideline ga hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingantattu ba duk ga ayoyi na Qur'ani bai tsufa bai canzawa kullun ƙara daɗi da kyau yake yi. Jama'a ko kun gane dama Allah yake cewa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal, da gaskiya muka saukar da Qur'ani da gaskiya da ya sauka. Allah madaukakin sarki ke cewa wada'uhu khawfan wa tama'an, ku roki Allah madaukakin sarki kuna masu jin tsoron sa tare da kwadayin rahamarsa. Jama'a ko mun gane sai ubangiji ta alaiki cewa inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, lalle rahmar Allah fa makusanciya ce ga waɗanda suke ma'abauta kyautatawa. Jama'a ko mun gane wannan ayar ma kaga Allah madaukakin sarki yana nuna mana muhimmanci na roƙonsa. Haka nan Allah madaukakin sarki ce wallahi al-asmaul husna walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha وذر الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. الله مدوكاكين sarki yace walillahi asmaul husna fad'uhu biha, ga Allah madaukakin sarki ne kyawawa da tsarkakan sunaye suke kuroke shi da su. Watan sunayen Allah ana roƙon Allah da su kuma Allah ya biya bukata. Siffofin Allah ana roƙon Allah da su kuma ya biya bukata. Watan yana daga cikin sunayen Allah da siffofinsa idan ka kalla ka san ya cancanci kai masa kirari da shi don ka samu mafita. Ya hayyu ya qayyum ya mutakabbir, ga sunan ya aziz ya rahim ya ghaffar, ga dai sunaye da siffofin shi. Ya mutakabbir ya jabbar, watan waɗannan sunaye ne da siffofi na Allah ga sunan burjik bisa karantarwa ta ma'aikin Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda in ka roƙi Allah ta da wa Allah kirari da wannan kuma ya alƙawarin zai amsa maka. So jama'a kar mu wasa da addu'a. Shi yasa wallahi wasa da addu'a ran ma shine abin da ya kai mutane suka yi sakaci da wai har mutum shi yana ganin in ya roƙi Allah Allah ba zai amsa ba. Har sai ya tashi ya tafi gurin wani kasin gurmun boka ko kasin gurmun wani dan tsubbu, wai ya je ya masa addu'a ko ya masa wani abu dan biyan bukata, wai ya duba masa ya masa kaza ko ya masa istikara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man atakahina na'arraf, duk mutumin da ya kuskura ya tafi gurin boka ko wani malamin subbu fa sadaqahu bima yaqul, ya gasgata wannan bokan ko malamin subbun akan abin da ya gaya masa, sai annabi ke cewa faqad kafara bima unzila ala muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hakika ya kafircewa abin da aka saukar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya aka saukar ga annabi sallallahu alaihi wasallam Qur'ani. Jama'a ko kun gane ba mai jayayya da Qur'ani ko kafircewa Qur'ani kuma sai kafirai. Sadaka hatta wannan istikhara da kuke zuwa annabi ya koyar da ita, wallahi ba wani bane yake wani istikhara, wani dai yana iya taimaka ma da addu'a. Ɗaya daga cikin sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Jabir dan Abdullah yace kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuallimuna du'aul istikhara kama yuallimuna ayatan min alquran, yace annabi ya kasance yana koyar da mu addu'an neman zabi kamar yadda annabi yake zauna da mu ya koya mana karatun Qur'ani. Yaya ake du'aul istikhara? Ba wahala gare ta ba. A cikin yini ɗaya in ka sa sai ka haddace ta, kuma an maka dama ma in baka haddace ta ba ka je ka nemi littattafan da aka rubuta da wal istikhara ka buɗa ka karanta. Jama'a ko mun gane in baka yi larabcin baka yi da Hausa. Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al-azim fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amr sai ka bar sunan bukata khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri faqdirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amr sai ka bar sunan abu sharrul li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri fasrifhu anni wasrifni anhu wa qdir li khayra haythu kana thumma ardini ko thumma raddini bihi. Watan wannan addu'a istikara kun ji ta babu wani wahala. Yadda ake yin ta shine mutun zai je ya samu ruwa mai tsarki, daman ba alwala sai da ruwa mai tsarki, ya daura alwala irin yadda yake alwalar sallah, ya samu da duma ko wani mashimfidi ko dai inda zai je nafila raka'a biyu, kai nafila raka'a biyu wanda ba sallar farilla ba. Jama'a ko kun gane, bayan ka kammala sallar kai sallama sai ka karanta wannan addu'a din. Idan ka karanta wannan addu'a din ka jingina al'amuran zuwa ga Allah madaukakin sarki ka saurari mafita za ta zo. Shi ina makomar da wasu suke cewa wai istikhara idan ka yi ta kwantawa za ka yi bacci Allah ya nuna ma abinda ka roƙa alheri ne ko ba alheri, wannan ba gaskiya bane.
ba wani sahihin nasi da ya tabbatar da haka, amma bai fi karfin Allah in ya ga dama ba ya baka zabin cikin mafarki. Kawai dai abinda malamai suka ce shine duk wanda ya du'a ul istikhara akan abu ya sallama shi zuwa ga Allah, ko shakka babu idan ya je yana ƙara ƙaunar wannan abin. In kika ji kina ƙara ƙaunar wannan saurayin naki, in ka ji kana ƙara ƙaunar wannan budurwar taka, in ka ji kana ƙara ƙaunar wancan gidan da zaka saya, in ka ji kana ƙara ƙaunar wancan mota da zaka saya, to insha Allah ta'ala alkhairi ne. Idan kuma ka ji abin yana ta ƙara fitan maka rai, to Allah yana ta alamta maka. Tun daga fassarar addu'ar zaka samu a cike take da tauhidin Allah subhanahu wataala. Allahumma inni astakiruka bi ilmika, ya ubangiji ina roƙon zaɓinka da saninka da iliminka, ka jingina wa Allah dukkan sani kenan. Wa astaqdiruka bi qudratika, ya Allah ina neman iko da ikonka. Wa as'aluka min fadlikal azim, ya ubangiji ina roƙonka daga falalarka mai girma. Fa innaka taqdiru wa la aqdiru, ya Allah kai kake da iko ba ni da iko. Wa ta'lamu wa la a'lamu, Allah kai ne masani ni ban san komai ba. Wa anta allamul ghuyub, Allah kai ka san abin da yake fake a boye, kai ka san gaibi. Kaga tun anan ka fara tattara tauhidi kana jingina shi zuwa ga Allah madaukakin sarki, dan ba wanda ya san gaibi in ba Allah ba. innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa, la ya'lamu al-ghayb illa Allah. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, ya ubangiji idan ka san wannan al'amari da zan gudanar khairul li alkhairi ne a gare ni fi dini a cikin addini na, wa ma'ashi da rayuwata faqadruhu li, Allah ka kaddara mun samun ta ko samun shi ko samun abun. Wa yassirhu li, Allah ka samun saukin samun abun in same shi a saukake. Suma barik li fi, Allah ka sa mini albarka a ciki. Zu da Allah arama baka tattara isa da sani da buwaya ba zuwa ga Allah madaukakin sarki, to duk mutumin da ya jingina irin wannan zuwa ga Allah madaukakin sarki kaga ya dauki akalan al'amuran shi ya mai da shi zuwa ga Allah kenan, kuma Allah ya alƙawari zai bashi mafita. Don haka jama'a ku da kanku za ku yi istikhara, ba wani zai muku istikhara ba. Babu laifi ka je gurin wani ka ce ya taya ka addu'a, don Allah ya fi karɓar addu'ar masu imani. Duk wanda kake kyautata masa zato babu laifi ka roki addu'a da gurin shi, to da Allah dai an taimaka mana addu'a. Amma kashin bayan addu'ar kai ne. Su waɗancan malumin subbun da suke shirka suke sawa a yanka raguna a yanka kaji, munafikai in kun je gurin su koya muku addu'ar malkuyi da kanku ba za su koya ba. Har ma za su koya ba za su koya ba, saboda in sun koya hanyar business din samun kuɗin su zai liƙe, he sai za a yi maka, za a bu dare, za a yi kaza. Malami ya kwana yana rusa bacci, ce kwana yana sallah akan ka. Wai in banda batan basira, wai mutum ya tafi gurin wani waye zai masa kuɗi, wai ya zo ne ya masa kuɗi. Kai ka je kaga kai ka zo a babban mota da babban riga, gidanka ya fi nasi, amma kuma ka zo gurin su roƙon su kake ba kuɗi. Da Allah akwai watan basirar da ya wuce wannan? A inda sun samu ne kamata ya fi ka babban riga, ya fi ka babban mota, ya fi ka babban gida, inda ya zai maka addu'ar samun kuɗi. Suna ka ba wanda zai maka addu'ar samun kuɗi, kai za ka yi addu'ar samun kuɗi in Allah ya ga dama kayan shi ne ya baka, in bai ga dama ba kuma ya